to yau din nan insha Allah karfe 8 na dare 15 ga watan Nuwamba in Allah da zamu saki waƙan nan mai taken amsa kira barade wato sakon al'ummar jihar Nasarawa. Ku saurari wannan waka ku me aka ce ku neme ta a YouTube channel mai suna Dauda Kauturara da kuma Aisha Humaira TV. Nagode mu hada a can. Mu je. Shiri barade muna burin ka tsare hakin talakawa. Kira muke ka fito gwamnan mu muna jiran ka. Barade. Niya ka fito kai ne shigimar talaka. Barade. Ji al'ummar Nasarawa ba wani mai irin ka. Barade. Jirgin fito ji al'ummar ka zuwa iyaka. Barade. Ba tantama ka gagar masu gini na tuka. Barade. Ga jirgin saman nan mai jurewa hawa da sauka. Barade. Daushe na kore silar ka ake yawo da baka. Barade. Ga sakon basira Salisu na wanda dungushin ka. Barade. Salisu ne da ladima ya ce maza mai kiran ka. Barade. A kayan makin shigin talakawa mai duka da kaka. An da zuba ni kidan jihar Nasarawa. Amsa kira barade. Na yi wakar maganar jihar Nasarawa. Amsa kira barade. Ita ran da za a aje saboda kishirwa. Amsa kira barade. Sami magana ta bara da mai talakawa.